Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Jahato Ibra Jahato Ibra Algata mana. Baka dai ma. Ya gida. Ma da mana. Wato algata malam mun zauna mun yanke shawara. Ko ba gaskiya ba. Mun ga tunda Allah ya baka larura to kai zaman ka gida har Allah ya bashe ka lafiya sai ka koma makaranta. Ko ba gaskiya ba. Allah ya sauka. Allah ya sauka mata. Allah ya sauka. Tsida zan nan mun kamar mun kai kyau da shawara. Malam. Ina da ne mana ya kama wakar wushata. Alo, me ganga ya gode. Ya me ganga sun gode. Ku buga mu gani ɗana. Sai madada ne a bari a koma wakar alima kama. Aita lika duba fuskar na gawa Ana cikin yi da ne ya ke ka ja kama garaya. Da ne kuma wanda sai idan ya shuru ya koma gida ne. Amma mun dan nasi ne marba kawo mutum gane ya yi fara lafiya ka zan zuwa kana shawara ki. To nishadi a ina ne ba a neman sa? A ina ne ba a neman nishadi? Mutumin da bai lafiya? Ba da lafiya ni ma ba da lafiya. Au to shi ta so bi kenan irin wannan. Sau biyu kenan. Wannan gurin. Za ku kode ka da mari. Wannan gurin. Wallahi zan baka ihun bayawo. Wallahi sai ku kode ka da mari. Ko ma bari maka wuri. Aikin banza aikin wofi dan bakin ciki mutum yana cikin nishadi an fara warwasa da daga nan ma wakar in Allah su har shewa jilo taushen ka ba ka tawo gidan rediyo kai gidan rediyo ka zo ka doka shi da ka ruwa ta kai dai ka ba wannan dalla wannan ka wannan ka zan samu din ruwa da kai ne kuma ka Malam Sale abin ba a cewa komai. lafiya dai Malam Sale. Ina fa lafiya? Malam Jatau ya haukace. Yanzu Malam Jatau in banda dukan jama'a babu abin da yake. Shi bukatarsa inda ya samu mutane ya ware ɗaya ta tafka. kai malam wada gaskiya ka zuka ta wannan zuki ta mallali ni fa bana son mun haɗu mu dinga karerayen nan kai ba ka da kyakkyawan ginannen labari ni fa nake da tabbas cewa shi fa malam Jato ba duka yake fa sai dai surutu kawai yanzu kawai ka zo kwashe ni ko ka zan in ga mun kai kai malam wanda dan Allah Yanzu kai shi kenan dai ba dama in ba da labari sai ka ce ƙarya ne? a malam wanda kai fa kace yana duka nace ma a'a sai fa surutu ni kuma ni na fi ka ashe kyakkyawan ma labari haba malam wada ka dinga dauko labarin da ya dace akan mahallin Sale idi malam wada Barkan mu dai. kuma wato na haka ba ake ta kudurko ma bari na zauna na ji abun da kuke kukulla shi ne yanzu duk cikin garin na rasa inda za a zauna a yi zance sai an dawo bayan gari domin a kulle kullele a'a kai aikin ku kenan yi da jama'a kai fa ka manta sai da muka gaya ma za mu canja guri kai muka gaya ma za mu canja guri saboda an gane mu a can to na yi azarbaɓi ya kaya na yi azarbaɓi ma sali yanzu zancen me kuke a ɗan gutsura min kaɗan zancen da muke yi malam idi malam wada ne ya kwazo wata shegiyar karya ya dankara ta ba shegiya ba shegiya da ba ƙarya akan me kuma karya akan wuce wai malam Jato duka yake ko bai san ko bai san sai rubke ka da duka ha kawai nace a'a ba na kwaina sai da zakara shi malam Jato duka yake ya wannan zance ma abu ne da ya buga magari malam wada haba Na'am. ai zance ina jin ma kai tsohon zance ka sani duka ai yanzu ya da doke Iya? in Allah yarda yanzu nan daga kofar gidan Madugu kowa a guje kai
to ainihin Kowa a guje kai. amma kai ma an sala ko Ah, yaushe ina. idan ni ba na kwai na sai da zakara sai na san abu Kwarai kuwa. zakara ni yanzu kwanna da kaza na yi kin da kaza kai Sale. an kinkishe Sale, malai magana haka take. na yadda aiko Malam Jatau narkar bayan Allah yake sak babu wani sassauta. ni yanzu kun san duk abin da yake damuna Yake damu. yaya zan yi na karɓi bashi na bashi Wani bashi kuma. wani bashi kuɗi na ranta masa shiwa shi malam jatau din kuma gashi an ce ya hau Kai da hi ko aika kai. ni da shi Ka bayi? yi kuɗi masu ci Ka ƙuruciya ta tada hau. ta haka kuɗi masu ci Ƙuruciya ta tada sai hau. ba ni shawara yaya za a yi na karɓi kuɗin nan nawa Ni zan baka yawarar koko hi ma Sale. da kai da salan da koko Duk za mu baka Sai ku yawara. bani shawara. A da ka zaɓi wanda ka shawara da yi sanda ka miƙa kuɗin. Ita ke nan magana. Wa ka aika ya kai ko kuma da wa ka yawara a cikinmu. malai idi a'a ni da shi na bashi Kai da hi. Sai ka ƙoƙarin karɓa. Wala sai ka ƙoƙarin karɓa. Ai rai hankali ne mutum ya ɗau makami ya bai mahaukaci ya ce wa barin ga ko ya duka. da fa hankalinsa fa lokacin da na bashi fa To yanzu ba da hankalin. Sai ka bari hankalin ya dawo. Ko kuma ka san wacce za ka yi. ni gaskiya kuɗi na ba zan iya bar su Amma malam wata an kwabda ta. ba Ya mijalancen malam ya to ya haukace a he taron har da hama ne. je ka da Allah Wallahi malam talla taron har da hama Je ka malam ne. Kai din Idi. ma ka tafi Zaria. je ka malam idi je ka na gode Allah hirye ku. tahi je ka ya shirye Sai an jima. tahi eh je ya ka shirye Sale. na an ba idi yawwa Allah ya shirye kuɗi kan ne duk yanda zan yi in karɓa zan bi dan ni ba zan bari ba zan yi kokari zan karɓi kuɗi In na ba a karɓa ba a karɓo aiko. to je ka In ba a karɓa ba a karɓo. tashi je ka Ku huta lafiya. malai idi sai mun yi magana Mu da kake ganin mu dama ba zama muka zo ni ba kina ki tayi aure. to shi ke Yawwa. kai sha malam wada na sare ina kake baka shawara yawa akan yanda zan karɓi kuɗin nan kaga duk garin nan ba wanda ya fi kusanci da kai iri na haka ne duk garin nan ba wanda ya fi makotaka da kai iri na Haka ne. halin mu ya zo ɗaya Yawwa. to ne a shawara ta na kuɗin nan ko ka bar wa Allah ko ka yafi shi ne fa yafi sauki domin in ka matsa wurin karɓa kuɗin nan billahi azimu bugu za ka sha ba ƙarami ba kaga da ni da iyalan ka jefa cikin tararre ni ina baka ta a shawara mai hankali yi ake tada saboda baka san wahalar da na sha na bada kuɗin ba ashe kai rubta na za kai wahalar da zaka sha yanzu ta fi ta baya A'a. Allah a'a to ni kuma ga komai haukansa ni zan karɓa kuɗi na ba a mahaukaci a cikin riga haba ha ina san yadda zan yi wai ruwan ta jaukarsa ka ce ni ma da mahaukacin da ke zaune Allah ba mai heri amin amin je ka to shi kenan dan an abun ma ya zama abin dariya kenan kalle shi da Allah kalle shi da Allah dube shi kalle shi san da Allah